Amis jeunes, amis de la FADA, bonsoir et bienvenue dans votre émission préférée Tous à la FADA, une émission des jeunes pour les jeunes et par les jeunes. Ce soir, depuis Goudou-Maria dans la région de Difa, avec nos amis jeunes de cette localité qui exercent ou qui apprennent le métier de couture, autrement dit les tailleurs. Ils sont avec nous, Sunanan. Matasa abakama na Goudou-Maria duka yau sun zo inda zamu muhawara kan aikin dimki. Muna so mu san menene yake kawo matasa shiga wannan aikin na dimki, riba ne gare shi, zaman kashe wando ne yake kawo su shige shi, ko kuma wani abu ne wanda yake suna ra'ayin shi sa suka shige shi. Za mu san dalili kuma za mu san daga baya wani taimako ne kuke bukata ko kuma wani taimako ne kuke samu. In taimakon da kuke samu can baya isa, me kuke so a daidaita a gyara, kuma wani ƙari ne ya kamata ku nema. Donc pour la présentation, je suis Tarnan Fouda Ahmed. La technique sera assurée par Seni Isaka. Bienvenue à toutes et à tous et top, c'est déjà parti. Malamin na farko muna so ka gabatar da kanka. Voilà, bonjour monsieur. Bonjour. Voilà, bienvenue dans notre émission Tous à la FADA. Veuillez vous présenter à nos auditeurs. Muna so ku gabatar da sunan ku ga masu sauraro. Sunana Ibrahim Shatima, ni tayar ne. Ibrahim Shatima tayar ne a nan Goudou-Maria. A nan Goudou-Maria. Kun jima kuna wannan aikin ko daga baban? Wallahi, kamar shekara nawa misali? Na kai shekara 20 haka. 20 kuna yi a lokacin da muna ai yara. Gaskiya can yau mai ne stage ma hannu zuwa. A yamai ma aka stage. Okay, merci beaucoup Shatima, barka da zuwa wannan shirin namu na Mahadu a Fada. Me zaka ce mu akan shi a nan a gundumar Goudou-Maria? Gaskiya dinki muna yin shi, me kuma yanda kuka tambaye ni akan dinkin, gaskiya matasan duka tunda ONG sun zo domin inda za su kawo ma mutane sai su ce akan kucir ne. Kenan kaman akwai sudir, akwai menizeri da sauransu, kowa yana ya bada ra'ayin shi. Kenan zaman banzan ne ba so kowa ya ce kucir ne yake so kwa. Kamar kucir ki yafi saukin koyo ko kuma abu ne da wanda yafi kawo kuɗi? Ko akwai wani dalili daban wanda ya sa matasa suke son shi? A gaskiya sai ka ba da hankali za ka koyi shi, yana da wahala. Yana da wahala? An koyi shi akwai riba, alhamdulillah, ya yi zaman banzan da yana samu sosai. To mun gode Shatima, merci beaucoup pour cette première réponse. Chef, ga nan muna zance ne akan kucir. Muna so d'abord ku presentan kanku ga masu sauraron mu. Ni sunana Aminami Malam Iti, ina cikin conseil communal ne na Jeankin Goudou-Maria. Voilà, bienvenue, mon ami membre du conseil communal de la jeunesse. Donc, on parle du métier de couture. Muna magana ne akan harkar dimki da teloli. Mun lura matasa suna son shi kuma suna yin shi. Wai menene dalili? Bon, ni ko da yake ba aikin ba nake yi, abin da nake gani a cikin dinki, abin ya kasu kaman kashi 2 zuwa 3 haka nan. Kashi 2 zuwa 3? Abin da yasa suke yi. Okay. Na farko, don ka a zama banza, a so a yi sana'an ke bala ake zuwa ake wannan kucir kenan. Na ukun kamar yadda shi masu abin suka faɗi, abu ne wanda kaman zai kawo kuɗi, akwai samu a ciki. Abu ne wanda sana'a ne za ka yi, ba sana'an wani ba wani ba zai takura maka, abin ka kai da kanka za ka tahi ka bude a lokacin da ka ga dama, ka rihe a lokacin da ka ga dama. Kamar kai ne patron? Kai ne patron kin kanka kenan kana gestion kinka lahiya lau. Na uku, shi kuma akwai abin da yake sa sauran, akwai abin da ya kawo su. Wani ya tashi ne, yawanci duka anan ka gani telolin kamar abin ya zama abin gado ne. Kamar abu ya zama abin gado ne. Ka tashi a gida, babanka yana dinki, kai ka tashi kana tangal kinka ba kai ekwalkin ba, ka ga babanka ya gani za ka ta yi ka zama wani abu daban a cikin gari, sai ya zo ya ce maka kai zo zamna, ka zamna a kalkashin shi, ka ga abin da yake yi kwamsa a haka nan petita peti yau da gobe sai ya zamanto kai da kanka ma kana eden shi za ka zama kai kin matela. Da kuma yayyunka, sifoson ana ka dauka wani atelier ka tahi yan gida guda ne. Kamar duka atelier zai zama yan gida kamar zai zama to yan gida guda ne ma. Tunda a cikin wannan shirin namu na Mahadu a Fada, su ma sun ce ba za a bar su baya ba, sun shigo shirin. Hajja, sannu da zuwa kuma barka da zuwa a wannan shirin namu na Mahadu a Fada. Muna so ki fara da sunanki. Sunana Awwa Musa. Awwa Musa, ke tela ce? Awwa, ta yaushe ke wannan aikin na tela? Ni dai gaskiya bai jima ba ina yi, diyi na bai wuce shekara 5 ba haka nake yin shi. Awwa muna so mu ji
waɗanne dalilai ne suka kawo ki cikin wannan aikin na tela? Ba dalilin komai bane, kawai dai don saboda mutum yana zaune bai da aiki yi ne. Shi yasa ni kawai na ce ina so in koye shi. Shine aka tura min inda zan koya, har na koyi nake kaɗan. Ina ne aka tura ki koya? Ina kika yi formation kinki? CFM ne. CFM nan a nan Good Maria. Kuma da kika samu diploma da kika zo kin iya ko sai da kika ƙara recyclage? Sai da na ƙara. Kawai dai muna yin shi ne kawai don saboda mu dan samu kuɗi kaɗan yayi. Yawwa akwai zancen kuɗi a shi. Yawwa haka muke so shi. Kawai mutum ya koyi aiki dai kai ya zauna dai bai da aiki. Ke bi shiga bane ba da ana ba 'yan mata foran devu, kin san an ce tela akwai su da foran devu. Ba haka bane bai kawo ki dan. Shi yasa ni abu ya bani haushi, shi yasa ni ce na koya a angon. Kuma yanzu da ki koya kika gani har ka foran devu kin. Kina ba da foran dewu? A'a ba zan ba da. Awa mun gode, za mu sake dawa mu ci gaba da tattauna akan wannan firar tamu da abokanmu teloli. Chef sannu da zuwa sai kun bashi mikro. Ya ne ça va en forme? Très en forme. Veuillez vous présenter à nos auditeurs. Muna so ka ga ma masu sauraron mu kai gabatar da kanka a wajen masu sauraron mu sunanka. Ni sunana Isa Isaka. Isa Isaka. Isa Isaka kai ma tela ne? Tela ne. Tun yaushe kake tela? Haka yi kamar shekara 3 haka. Shekara 3? Ok. Kaman kai ma formation ne kai ko kuma haka ne ka shiga? A formation ne. To kaji ita Hawa ta ce ita saboda haraka kuɗi ne don ta samu 'yan canji ne ta shiga wannan aikin. Kai waɗanne dalilai ne suka sa ka shiga? Ni na shiga ne saboda ni namiji ne in ban da aiki. Wata ran tana yiwa a ce ka yi aure baka da abin da za ka riƙe gidanka. Kenan dole sai ka yi aikin ɗinkin nan. Dan shi yasa mun je mun shiga an koya mana kenan in ka yi aure ma kana da halin da za ka riƙe gidanka kenan. Saboda haka ne. Duk da alamu dai kai arme ne kake so kai shi sa ka shiga nan aiki. So ke kai maza ka kwashi kuɗi ka ta yi kai. Ok to mun gode. Ba abokinmu shi ma conseil de la jeunesse ya yi présentant kanshi. Chef, bonjour et bienvenue dans notre émission Tous à la Fada. Veuillez vous présenter à nos auditeurs. Bonjour, je me présente au nom de Muhammad Hassan. Ba dan komi bane ba nan mafi aksari gaskiya shomaji ne ba komi bane. Mafi aksari da ni na lura kawai barin shomaji din nan su je su yi shine abin da yake yi. Kenan in babu shomaji baya yiwa mutum yau ka gani ya zabi wani sana'an da zai je cutar da shi kuwa. Voilà, merci beaucoup, mon Godé, merci à vous tous, chers auditrices auditeurs du studio Kalangu, chers amis jeunes du Niger et particulièrement ceux de Good Maria. Nous venons de faire les premiers tours pour cette émission Tous à la Fada. Nous avons écouté nos invités relativement au métier de tailleur. On va marquer une petite pause pour écouter les portraits du studio Kalangu. Il est âgé d'une trentaine d'années, teint clair et une taille moyenne. Abdelaziz Sayebou est un jeune vendeur de kilichi dans le département de Madawa, région d'Etawa. Abdelaziz a hérité ce travail de ses parents. Il nous en dit un peu plus sur le fonctionnement de son métier. Mon activité, c'est la vente de la viande. Je fais des kilichis et autres. Cela fait 7 ans que je suis dans cette activité. Je l'ai hérité de mon père et de mon grand-père aussi. J'achète de la viande, je la travaille pour la revendre. J'en tire des bénéfices quand je vends. Tout travail a ses difficultés, mais aujourd'hui les jeunes vendeurs arrivent à s'en sortir car le jour du marché, ils peuvent gagner jusqu'à 30 000 francs CFA. On ne peut pas dire qu'on ne rencontre pas de difficultés dans une activité. Ça fait partie de la vie. Quand ça marche, on peut gagner 4 000 à 5 000 francs par jour. Mais quand vous vous promenez pour vendre, vous pouvez faire une semaine, voire 10 jours avant de tout vendre. Le jour du marché de Tonfafi, je peux gagner 20 000, 25 000, voire 30 000 francs CFA. Abdelaziz a travaillé en collaboration avec son ami d'enfance, un travail que le vendeur semble bien apprécier. Plus de détails avec Lawali. Ça fait longtemps que nous travaillons ensemble. Depuis 2015, nous faisons ce travail de kilichi. Nous avons trouvé nos grands-parents dans cette activité. Nous aussi, nous allons céder la place à nos enfants un jour. Des fois, je viens pour l'aider. Quand nous finissons, nous partageons le revenu que nous avons gagné. Nous sommes des amis et nous sommes toujours ensemble. Même si on ne manque pas quelques problèmes des fois. C'est ça la vie. Il faut de la patience. Abdelaziz lance un appel à l'endroit de la jeunesse nigérienne, qui est l'avenir du pays, pour une autonomisation concrète. Merci beaucoup Studio Kalango pour ce portrait. Notre émission Tous à la Fada continue. Zamu ci gaba a mataki na biyu na wannan muhawarar da muke bisa aikin tela. Zamu dawowa ne bisa zancen formation. Yanzu ya zancen formation
yake a wannan bangaren na tela? Formation muna koya musu, kasan da yake mu ne muka sa kanmu ba sa ma kai ba. Kenan mutum ya zo ya ce yana so, dole sai ya nasu, za ka kula da hankalin shi da irin yanayin tsarin shi. Tunda ba ɗauko mu bane kai, muna taimaka ne. Mun yi forme yara da yawa, har yanzu suna harkokinsu. Kamar yaran da kuka forme kun gane sun koya? Sun koya da kyawa ma suna aikinsu, amma mu dai a fi dai ba mana shi. Kawai mu dai ne muke koya mu, da yake kannu ne na gida ne, kawai ba abin da aka yi, zaman banzan ne ba a so. Kenan kuna bukata akwai a wannan bangaren ko? Muna bukata tunda ba mana shi. Okay. Yanzu misali sai fem wannan aka sako 11 wannan kamar sun yi shekara 2 zuwa 3 wannan, sai a zo a ba mu yara ma, muna kutunta musu ba tare da sai an ba mu wani abu ba. Kenan kayan aikin ka wannan ka gani harka ne wanda ka je ka neme shi a kudi da yawa, ka gani da kana samu a fin, akwai na yara musamman wanda sun zo za a ba su horo a kan shi, kuma a bisa wanda muke daura suna gane dan aikin ma kadan kuwa. Hawa, ke dai ki formation ta aikin tela yau kamar shekara 5 da suka wuce, kuma ana CFM kika ko? Hajiya Hawa, ke dai ki formation a can kuma kin koya, kuma yanzu kin fara ganin amfanin aikin da kika yi. To ya bangaren formation kin yake? Bayan ki formation sai da kika yi practice, kika stage, kamar menene kamata a gyara a bangaren formation? An koya min, ni na wata 3 ne ma aka koya min stage din. Sai muka koma can CFM muka ci gaba. Da na dawo ne da muka ida aka ba mu diploma, to ban kure ba kwarai, ban koya ba sosai. Sai na ƙara tahiya an goma ko ta wanda ta iya ta sake koya mini. Daga mun nake yi yanzu, nake yin sa kaɗan yanzu, ma ba wai sosai ba nake yin shi har yanzu, ina yin shi kaɗan ne. Okay. Yanzu akwai wani irin dimki da wani irin dimki ne kika iya misali? Ni iya ɗinkin mata ne kawai na iya. Biki iya na maza ba? A'a ban iya ba. To kina so ki koyi na maza? Ina so in koya. To me yasa ba za ki tafi wajen sakaran farar ki stage dan a koya miki na maza? Kenan wani domain ne ke so ki reinforce ki? Ni dai gaskiya na hi gane ma ɗinkin matan sosai, na hi so in koya. Ko ya fi kuɗi ne? Ya hi kuɗi kan akan na maza. Yawa haka zaki ga ya ja Hawa. Kuɗi har da kwake da. Ɗinkin matan gaskiya ya hi. Saboda wani adon da zaka sa yana da tsada, shi yasa, amma ɗinkin maza ba wani ado gare shi ba kwarai. Na hi gane ma na mata. Ok, to shi a wannan aiki akwai mata da yawa ciki, da maza da mata wanda ne fi yawa ciki? A'a, na mata ya yi. Kamar su wanda suka fi yawa cikin dimkin tsakanin mata da maza? Wani suka yin dinki? Maza sun yin dinki. Maza sun yawa, amma akwai mata sosai masu yi? A'a, matan ba su da wanga bai wuce a ilga ba, mazan gaskiya sun yawa. Yau don mi matan ba su shigo da harkar dimki? To da yawa san musu dai. Amma dai nan kasuwa da kyar ka samu mace, in ka shiga duka maza suke dinki, mata hidi a gida, ko ne yana cikin gida na dinke shi. To kin gani kuma ku kuna kokowa kuna cewa kun fi so a kawo ku daidai da maza, kuma kun shigo kasuwa egality, kin ga sayan problem. Chef, ku ba wannan micro maji. Chef, kai ma kai formation a nan Gudumariya shekara 3 da suka wuce, muna so kamar da mi ne ka koya? Ana koya mana mezir wannan, kuma dinkin mata ne suke koya. Kamar dukkanin santar da formation dimkin mata ne suke koya? Dimkin mata ne suka koya. Ba su koya muku na maza? Ba su koya mana wani. Su wane ne suke forman ku, mata ne ko maza? Maza ne. Dimkin mata ne kawai suke koya mana. Yanzu kai ka iya dimki, yanzu in na ce madam ta bani dimkin ba kana iya dimkin da take so? Sosai. Voilà. Conseil de la jeunesse, kun ji abin da suka gai, kun ji grand frère da yake sayan doyen dans le domaine et puis les mêmes formateurs. Kun ji Hawa da kuma abokin wanda yake su ils ont été formés suna nan suna koyo. Kun ji inda ya kamata a sa aksa. Ku menene kuke yi a matsayin ku na kungiyar matasa domin ku kawo musu tallafi? To gaskiya a nan yadda muka fi lura da abin la'akari akan bisa kan maganganu da suka yi, dinkin mata aka fi koya musu, saboda masu ba su formation din ma mafi aksari masu yin dinkin maza ne, suna yin na mazan suna yin na mata. Amma wannan kalmar da cewa dinkin mata kaɗai ake koyarwa gaskiya ba mu da labari akan shi. Mun yi tunanin cewa idan an je formation in an ce wannan dinki ne, kowane dinki ake koyawa mutum. Idan ya koyi wannan duka biyu, kowa in ya zo yanayin ra'ayin shi zai sa ya sauya ya yi abin da ran shi yake so. Mafi aksari a tsammani da muka yi gaskiya shine muka yi tsammani wani abu ne wanda gaskiya bai yi ba kuwa. In ma kenan menene ya kamata a yi musu ƙarin masu koya musu, wanda za a koya musu nan gaba in sun je a ce to har da na maza ya kamata a koya ba na mata kaɗai ba.
A matsayin ku na conseil de la jeunesse, me kuke yi domin kama masu grand frère? Wani plaidoyer ne kuke domin ya zamanto inda elef kinan ko ekidan kinan suka formation ya zamanto in sun fito a wuri wadace inda za su tafi stage? Gaskiya ba so ɗaya ba so biyu ba, mu ma mun zama akan wannan abin, mun yi zancen da yan ONG wanda suke zuwa. Paske CFM kinan tahiya ne za su yi formation. Theory ne can, ba practice. A can za a tayi ai formen yaro, a sako yaro ya zo. In kai ku ya hada ma aiki. Paske ni wannan atelier nashi da akwai wani guda a anguwanmu nake gani. Na anguwan nan namu kaɗan kin shi dai abin da ni na sani ina iya kilga yanzu ya kai kaman 'yan mata zuwa 20 haka wanda ya yi forme. Kawai banza da banza haka nan. Kawai shi yana so ne ya kawo kawai suke zuwa suke zama ya yi forme, yanzu haka dinki suke su ma sun ware kansu sun ta angon su suna dinki. Kamar ku a matsayin ku na organization ta jan, me kuke domin kama ma irin wannan mutanen? Abin da muke yi mu yanzu inda so samu ne, plaidoyer ne, ba wani karfi ba gare mu wanda mu za mu yi a fiye su. Sai bai da kuɗi? Abin ba mu da kuɗin da za mu yi a fiye. Mai gida. A fiye babban a fiye. Yanda mu muke so, inda kamar so samu ne, mu mutane nan wanda su suke formen yaran nan. Omens da a ba su ko da kayan aiki ko mashin kin nan. Paske mutum ne wanda zai ta yi siyo mashin kin shi guda biyu ya kawo ya sa atelier shi wanda zai ci abinci da shi. Ya zo wanda kuma wanda zai koya wannan dole sai ya bata maka. Suna nan kullun gyara suke yi. Paske su duka a wannan kinsu kawai wannan ne sai des apprentis suka kashe musu mashin. Babu mai afiyar. Tunda su dai sun sayar da mashin kin take kuma sun sayar da za su tattalin ta. Yawwa, amma su wannan kai kuma na farko ba sai ba kai. Na biyu ba sani ba kai. Koyo ne za kai. Dole sai ka bata tukun ka koyi abin. Tunda kaga ko wajen tuki mota an kawo sai mota sai alaka wani abu ya da a hankali ko ana koyan hannu ya mutu. To haka nan ne yanzu kullum mu ma akan wani abu muna fama kawo amma mutanen nan afi dan Allah dan su samu su ma su gane wani abu a cikin wannan abu. Paske mu a wajen mu wannan mutanen sun yi CFM wannan. Paske su ne wanda za su zo su koya ma yaro dinki, yaro ya ware kanshi shi kadai ma ya ta gidansu yayi coupe ya dinki ya ba ma mutun kaya. Voilà, merci beaucoup encore une fois de plus. J'avoue que mu da kanmu karshen ta kan mata sai an koya mu dinkin. Parce que abu ne wanda yake vraiment c'est très important et ana bukatar shi sosai. Auditrices, auditeurs du studio Kalangu, vous venez d'écouter nos invités qui se sont largement prononcés sur les métiers de terre ici. On va marquer une petite pause pour écouter la musique du studio Kalangu. Merci beaucoup Studio Kalangu pour cette musique. Pour la troisième et la dernière partie de cette émission Tous à la Fada, nous allons revenir sur les défis, les difficultés et tout ce qui ne va pas. Chef, vous avez encore la parole. Bon, kaman apiukin da ake muke nema, zancen kaman apiukin da muke nema a bisa wannan domin ko apiukin da muke nema ya kamata su CFM mu muna so da theory nan a hada theory da practice a can. A wuri guda duka a musu almost ana ta maka abu yawa a dinga yi maka abun kuma kuna yi a can za su yi liberan masu yi yanda za su yi. Kenan yanzu a can su inda suke ko aikin dimki na kucirkin babu teloli? Akwai teloli mai pratik ne ba teori ba ne kawai.
kira shi ya maka kufin riga ya hada maka ba zai iya ba, a cikin mutum 10 mutum guda zaka ya samu, ka gane. To afikin mu namu inda muke neman afi da can waje biyu ne, can CFM kin nan ma su yi yanda za su yi, kuma in za su yi liberen yaran nan dan Allah su yi ko wani abun su ko jaraba ne ko wani abu su yi tesan yaran nan su gani eske wai wannan ya kamata a sallame shi tukun. Tunda wani ka sallame shi ka ce mishi kai na koya maka aiki ga attestation ko ku baya maka, sai la dirke akwai masala man. Na biyu kuma wajen mutanen nan namu na yan gari wanda suke formen yaran nan ba tare da an ba su wani abu ba, wannan su ma a ringa yi musu afi ko da na kayan aiki, a ringa resansen su tunda an sani. Tunda ni zama na wannan yau in ka zo ka ce mini su wane ne suke koya ma yara, ko ban na cikin aikin nan na san wanda yake koya ma yara aiki. Tunda akwai atelier da zaka ta ka iska a faranti 3-4 ba tare da wani waje wani wannan ba ya kawo shi, kawai haka ne suka kawo kansu ake koya musu. To kuma wani ka tahi a wajen shi daga shi sai wani yaro karmi wanda yake mushi guga, ka san wannan dai ba wani koya ma mutane ba yake wannan sana'an shi ne yake yana cin abinci. Okay, a fikin da muke. Merci beaucoup, merci. To abokina ne kana tare da mu ko? Ina da. To kai dai ka je kai formation ka dawo kuma yanzu ka iya dimki, kamar ina ne kake gani akwai matsala, kuma ina ne kake gani ya kamata a taimaka maka? Matsala dai akwai ta diyawa ba ma kaɗan ba ma kaɗan. To muna sauraron ka. Yanzu za ka je kai CFM din nan, amma diyawa yanzu wanda muka da su akwai yara wanda ba su koya ba har yanzu. Yau ba a koya ne kuma an ba su takarda. Ku yanzu ya kuke gani a ba wanda bai iya ba takarda? Bai da illa bisa ku da kuka iya aka ba ku takarda? Yana da akwai wanda yara diyawa wanda ba su koya ba, mun yi da su kuma har yau. Yanzu ya kawo mishi keke anan ka aje, amma ba zai iya ɗinkin, kuma shi ya shahe shekaru 2 ana koya mai. Yanzu nan in ka shiga kasuwa dimkin da zaka koya a can sai FM baka koya. Hawa muna jinki, kin ce da ke kin koyi dimki na mata, baki so ki koyi dimki na maza, tunda na mata fi kuɗi kuma kuɗin ne ake nema. Yanzu a ina ne ke da masaloli, kuma a ina ne ke so a tallafa miki? Keken na ne na hannu ne, ni kuma ina son na wuta keken na hannu yana da wuya. Na hannu ya yake dan karami haka. Okay, shi ma kahin kama mutum ɗaya ɗinki ma ka ji ma. Na wutan ya hin ɗinki. Ya ki iya dimki da na wutan? A can CFPM an koya miki da na wutan? A'a, da na zo inda ne wanga ne mutum yake koya mu yake hauda mana wuta kaɗan, saboda shi wancan kahin kama mutum ɗinki ka ɗauki lokaci. Yana da yauni. Da kuma fa? To shi kenan dai haka ne. Ke da aka ce ki gaya ma gwamnati ga taimakon da ke so, babu wasu abubuwa ba ki bukata abubuwan dimki, wasu TC, wasu dantel, wasu wane, tunda na san ana sa su duka. Ana sa, mutum yana bukata mana, yana bukatan abubuwan da zai ɗinkin kam, wasu kayan adon da zaka sa a ɗinki. To mun gode Hawa. Chef, mun dawo gare ku, mun san kuma ku ne mai masu zancen. Deja kun fara ifrelan problem kin da adda kwai, kamar yanzu ina ne kuke gani ya kamata gaskiya a kawo talle kuma a yi gyara da kyau, domin dai a nan gudunmariya matasa suna son na aikin na dimki, kuma aiki ne wanda suka zaba da kansu suna su, kuma aiki ne mai amfani da yawa, tunda da ya hana su zaman banza. Yau in mutum bai da ma abin da za ya ta ya koyi dimki kuma ya samu ya ci da kanshi, kamar wannan abokin mu da ya ce shi ya taro kuɗi kuma yana shirin arme. Yanzu ina ne kuke so a yi gyara? Gyara kawai a fi zama mutane saboda Allah, dan saboda yau gaskiya misali ya ce ni ina nan ina harkan mashin, na yara sun zo kaman guda 3-4 a shi muke yin gabaki ɗaya. Dama ce an mana tallahi wanda dai kawai na yara sun zo suna muna mu ba ta bashi, sai dai mu kwatanta musu. Kamar ka an taba bata maka mashin, stagiaire sun tabbata maka mashin? Suna bata mini na gyara da yake na jima cikin shi. Ni ban ni aika ko yana nike gyara kana. Fara ta ma a nan wutan na fara. Kenan mashin kala ne yanzu, mashin sabbin mashinuka sun fito wanda yanda ka hodi mashin ordinateur ko wanda za su yi broderi haka, me duk da haka mu ma muna modify a irin nan wutan muna yi kaman duk da abin nan da nasara yi da computer an kawo kuri sai ku yi modify. Daga mun yi modify shi kai da kanka za ka yi mamaki kwa. Abin da yake an jima cikin shi kwa gaskiya. To kamar yanzu bangaren a harkar ga ta na'urori da sauransu, abubuwa ne na zamani wanda dai ga sun shigo, kama kana gani abubuwa ne wanda za su kawo tangarda ga masu koyo, kuma da ku da kanku da kuke wancan dimki wanda ba na mashin ba, kuma akwai concurrence yana kawo matsala sosai.
yana kawo matsala paske menene yanzu aka kawo mashin ordinateur wannan amma ma zancen apprenti wannan mu da kanmu ma in ta cije zai samu matsala. Aha, kamar ba za ku samu aiki ba. Mana shi gyaran shi ba zai yiwu ba, an ya bace wannan mashin gaskiya sai dai mai da shi za inda aka siyo shi. Kenan irin ne namu ne wanda muke mun sani na yan mata wanda kun gani dai suna capacity su wannan komi muna ya wargajiya muna hada muna musu shi kuma kan shi muke kullum muna modify ana ordinateur din ma mun yi kaman ordinateur din yayi shi kwa. Wannan kuma sai amma kawai a fin da ne babu abun kawai in ka ba da hankalinka daman za ka gane mishi sosai kwa. Ok, mun zo ƙarshen ga shirin namu na hadu a fada. Chef kai za ka kulocire. Ka ji duka, ka sa abin da sa maka bari a ƙarshe ma baka magana. Ka ji masalolin da aka gai. Ku ne conseil de la jeunesse. Kuma ku ne kuke rubuta ku je ku ga maya ku ce ya kamata a taimaka na. Par rapport à toutes les difficultés qu'ils ont évoquées, les problèmes, les défis, qu'est-ce que vous comptez faire pour les appuyer? Quel plaidoyer comptez-vous mener pour les aider au niveau des autorités? Kaman wani kuka ya wani kukansu ne za ku kaiwa a can wajen magabata an kun gama da su domin a yi gyara? To ni yanda na ji jawabai daga abokanai da wanda muke tare da su, gaskiya na ji matsaloli daban-daban wanda ya kamata a ce bisan su an yi. Kamar bisa yanda ake maganan formation can ba su da kayan aiki isheshe ne inda ake formation ma ana koya maka formation ne akan bisa abin da tsohon yayi ne kuwa mafi aksari in ka zo kuma wannan wanda ake taka da wutan nan duk da shi haka ne kan sai dai su wannan din mafi aksari keke wanda zaka juya da sawu yana da bata lokaci shi ma yana amfani da wuta ai ba bai amfani da wuta ba akwai abin da ake jona mishi sai kawai taka ne shi ma zaka yi kenan mutum yau kukansu ya zama wajibi ne tunda mu ne muke tahiya ga magabata har a zauna a tattauna kafin ka kai ga magabata ma a kwansai akwai wanda yake sama da kai dole sai kun zo kenan shine bayana ko shine bayan ka president amma yanzu kai ne mai mikron saboda ai komi na gaba da akwai gaba da shi saboda kuka yau in kai abu ma dole sai kun tattauna ga irin matsalolin da ya saurari abin da yake faɗi ga matsalolin jan wanda suke aikin abin da ya shayi harakan dinki kuwa kenan duk matsalolin su insha Allah za a kai ga magabata a gaya musu ga irin matsalolin da bayan sun kare formation suke fuskanta ga irin wanda in sun je gurin su formation su kuma bayan sun kare suna stage irin matsalolin da suke fuskanta a dangance da wanda aka koya ma abu insha Allah za su ji kokan kenan ban san ba ko wanda muke tare da shi ma yana da ƙarin bayani akan hakan zai bayani tunda fada bakonci ne don samu sallame ku. Donc, merci encore une fois de plus. Merci à vous tous pour vos interventions pertinentes. Avant de clôturer, on va écouter la chronique du studio Kalango. Chers amis de la FADA, bonsoir. Et oui, aujourd'hui, nous allons parler du swag des boucles d'oreilles que vous portez. Vous l'avez compris, notre chronique met les femmes à l'honneur. Il y a certaines filles qui choisissent leur boucle d'oreille après une très longue réflexion et parfois même un vote intérieur, si on peut l'appeler ainsi. D'autres, en revanche, ouvrent la boîte à bijoux, ferment les yeux, attrapent la première paire qui les passe sous la main et se disent « Aujourd'hui, on verra bien ce que le destin a prévu pour mes oreilles. » Mais il y a celle qui est abonnée aux petites boucles discrètes. Sans oublier l'équipe des grandes boucles flashy qui sont parfaites pour électriser la tenue. Quand leur propriétaire tourne la tête, les boucles aussi participent à la conversation. Et puis, il y a les amoureuses des perles, des formes originales, des couleurs qui vont avec chaque tenue. Chez elles, les boucles d'oreilles ne sont pas un accessoire. Elles font partie de l'équipe officielle du style. Au fond, les boucles d'oreilles racontent souvent quelque chose de nous. Un jour, on veut être discrète, un autre, on veut briller. Et parfois, on veut simplement éviter que la coiffure soit la seule à faire tout le travail. Alors, dis-moi quelle boucle tu portes et je te dirai ton style. Mais derrière les tendances qui vont et viennent, les modèles vus sur les réseaux sociaux, certaines boucles d'oreilles traversent le temps sans jamais perdre leur éclat. Les boucles d'oreilles traditionnelles. Avouons-le, il y a quelque chose de spécial dans ces boucles traditionnelles. Elles ont ce talent rare de donner à une tenue moderne un petit air de reine du désert. Un jeans, un bazin, une robe, un pagne. Elles trouvent toujours leur place comme si elles rappellent discrètement la mode voyage, mais les racines restent à
à la maison. Ce n'est pas seulement suivre la mode, c'est aussi savoir d'où l'on vient et porter un petit morceau de son histoire, parfois tout simplement au bout des oreilles. Chères sœurs, amis de la Fada, vos boucles d'oreilles en disent long sur votre style et votre style nous dit qui vous êtes. Et c'est ici que prend fin notre chronique du jour. Bonne soirée et à très bientôt. Gardez espoir, demain il fera beau, Inch'Allah. Merci beaucoup Studio Kalango pour cette chronique. Notre émission Tous à la Fada mun zo ta kuma muna muku godiya da kuka shigo nan muhawara. Mun ji abubuwan da duka kuka gayi kuma magabata za su ji. Kuna bukatar formation, kuna bukatar appui a nan center inda ake koya ma matasa aikin hannu, aikin tela, kuma a su da kansu teloli wanda suka jima suna yi suna aiki suna bukatar taimako domin su ne suke karba waɗannan matasan sun fito wajen formation su yi a shafin formation kin su koya musu abubuwa da yawa. Duka wannan kun gai kuma mu za mu tallace shi insha Allah. Tous à la Fada continue avec Habibou Garba.